wani ya tura baban shi ya matsa ya je masa tambaya. Baban ya ce zan je wane, ya kimtsa ya tafi. To ɗan kuma ɗan garmoda ne, gayu ne, gayu mutanen Allah. Baban ya je aka tambaye shi, ya ce ni ne wane, mahaifi ne ga wane wanda yake neman ‘yarka wance, ya turo ni in zo in masa tambaya, amma tsakaninka da Allah kai ne mahaifinta, don Allah yaya halayen ‘yarka take, halayen ‘yarka suke. Ya ce to gaskiya da yarinyar ta kauce hanya, kuma gaskiya ba ta jin magana, ta fitsara kafarta. Ya faɗi iya abin da ya sani na albarkacin abin da ya sani, sai ce to wannan ita ce daidai da ɗana. Ya ce ɗana wane ɗin nan abin da ya sa ka gana kimtsa na zo saboda kar in cuce ka, in shi ko wani ya turo za a iya haɗin baki, amma ni ne uban shi, ɗan ƙwaya ne, ɗan shalishan. To amma ba mu san me Allah ya duba a nan ba, ta yi ƙila Allah ya haɗa ɗan banza da 'yar banza a zo a misali kenan. Ta wani ne in yayi kwatance mummuna aka ce a'udhu billahi sai ce a musalance ne. Mun gane wannan da kyau ko? Ya ce to daman ina tsoro a zo a maka ƙarya a kansa, ka ɗauki 'ya da mutuncinta ka ba da shi, ka ba shi wannan 'yar. Da haka wallahi ina ga za ni ne ta tadda muje. Ya ce yawwa to kaga daman nima ina ta neman wa zai zamo ya dace da ita. Ya ce to wannan kan sun dace. Suka yi murna, suka yi addu'a. To albarkacin numfarfashin iyayen nan da ke suna nan sai suka tofa wa auren albarka tare da yi musu addu'an Allah ya sa auren ya zamo shirya a gare su, sai kuma Allah ya shirya tsakanin suka zama mutanen kirki. Kaga kenan in an zo an tambaye ka game da halin wane, to ka faɗi iya halin. Ku kiyaye wannan, iya halinsa, ba ruwanka da baban shi, ba ruwanka da mamar shi, ba ruwanka da kaza. In an tambaye ka me halin wane, muna sallah da shi jam'i, yana zuwa masallaci, mutumin kirki ne, yana da sana'a kaza, abin da ka sani na alkhairansa ka faɗa. Baka san sharri tattare da shi ba, to bakinka alaikum, sai kai shiru. Ba ruwanka da to shi kan dai mutumin kirki ne kaza kaza kaza, to sai dai fa uban shi ya taɓa satan bunsuru. Ba ruwanka, ba wanda ya kai ka wannan. Mun gane wannan da kyau ko? Domin ka shiga alfarman mahaifi yanzu, kuma ba a tambaye ka menene halin mahaifinsa ba, sai in an tambaye ka me ka sani game da mahaifinsa. Uwashi ba a tambaye ka ba, to kai magana a kayi, domin shi aka tambaye ka. Ku kiyaye wannan. Shi yasa Imam Muslim ya yi dogon shimfiɗi a muƙaddimar shi, duk ya kwankwatse irin waɗannan matsalolin ne a ilmance game da abin da ya shafi aljarh wa ta'dil. Duk lokacin da ka zo za ka yi magana, to kai adalci cikin magana. Ba ruwanka da cewa to sai dai fa zuriyar uwashi, ita ma ta yi cikin shege ya kai 3 kafin ta zo gidansu. Ba wanda ya kai ka.
to ina ruwan kuma mutanen uwa da uba mutanen kirki sai suka aiho ɗa kuma wani iri. To kaga kenan in an zo ana tambayan halin iyayen kuma me za ka ce? Sai ka faɗi alkhairi, saboda yanzu ba halin ɗan aka tambaye ka ba. Halin ɗa dai ka ji uba yana ba da shaida akan ɗan shi mummunan hali, saboda babi ne na amana. Jama'a ko mun gane wannan gabar da kyau? To Allah ya shiryar da mu.